أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مناع للخير معتد مريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, domin raya waɗannan kwanuka masu daraja a musulunci na watan azumi, tare da jawo hankulan ƴan uwa musulmi zuwa ga fahimtar ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gurgurdon fahimta kamar yadda bayani ya gabata. Muna cikin suratul Qaf. Ayoyi da muka karanta sun bayyana mana hukumce-hukumce da dokokin Allah masu yawa, musamman ga abin da ya shafi halaye da sakamako da zai biyo ga waɗanda suka fandare mu Allah, kafirai, mushrikai, munafukai da basu yi imani ba. To shine Allah ya girmama ya ɗaukaka ya faɗa muna a cikin ayar da ta gabaci wannan. Ubangiji madaukakin sarki zai faɗa ya ba da umurni cewa alqiya fi jahannama, ku jefa a cikin jahannama, ku tsumbular da su a cikin jahannama, ku shigar da su a cikin wutar jahannama. Su waɗannan miyagun bayi ko su waɗannan mutane waɗanda sun kai kafirci, sun kai shirka, sun kai minahici, ba su yi imani ba, sun ka mutu, to za a gaya ma mala'iku cewa su jefa masu laihi cikin wata kulla kafarin dukkan wani kafiri anidin mai tsaurin kai wanda ya fandare ya bijire mu Allah, ya bauta mu Allah, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata sunna, ya ƙaryata musulunci. Shi kafirci ba irin bala'in da bai iya kai mutum zuwa gare shi. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare musulmi daga bala'in kafirci. To shine Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai ya ci gaba da bayyana muna halaye na masu irin waɗannan miyagun ɗabi'u da na shiga wuta. Sifarsu ta farko, manna'il lil khairi, mai yawan hanawa, mai yawan riƙewa, mai yawan ruwa, baya bayawa, baya saki, bai jinƙai, bai taimakawa, ba rahama gare shi. Saboda haka an ka kawo siffar manna'in daga man'uni, mana'a yamna'u, sai an ka ce manna'in, mai yawan hanawa, mai yawan riƙewa, mai yawan rashin bayarwa, lil khairi ga alkhairi, kaz zakati, kamar zakka baya bayarwa.
wa sadaqa da sadaka bai bayarwa da kyauta da alkhairi da taimako duk wani abu wanda ake kira alkhairi in an yi a samu lada to shi mai wadannan halaye ya kai matuka ga rashin jin kai da rashin taimako don haka ubangiji ta Allah ya kira shi da wannan sifa yace manna'il lil khairi mai yawan hanawa ga alkhairi kaz zakati kamar zakka aw dukhul fil islam ko kuma mai hanawa ne a shiga musulunci shi bai shiga ba kuma ya hana wadansu su shiga musulunci akwai wadanda a cikin irin wannan mugun hali amma akwai wani kafiri shi bai yadda da musulunci ba bai musulunta ba amma da ƴaƴan shi da matan shi da yannan shi da kannan shi da ƴan uwansa da masoya da abokai duk in suna son musulunci ya yadda su tai amma dai shi bai yadda ba kuma bai so kaga wannan shi yana da rangon miki amma manna'i ga hana shiga musulunci shine wanda ya ki yadda ya musulunta ya hana uwarsa ta musulunta ya hana ubansa ya hana matansa ƴaƴansa danginsa ƴan uwansa duk ya tare ya azabala'u a in an shiga musulunci akwai hadari shi wannan sifa ta manna'i tana iya dauka fassara biyu kamar yadda mai tafsiri ya fassara almarhumu ash-shaykhu abubakar mahmud gumi rahimahullah yace Allah yana nuhi da wannan sifa ta wannan mummunan bawa manna'il lil khairi mai yawan hanawa ga alkhairi ai mai hana zakka Allah ya bayyana mana muhimmancin zakka da matsayin zakka a musulunci sunna ta bayyana mana muhimmancin zakka da matsayin zakka a musulunci don haka duk wani musulmi ko musulma da Allah ya wadata su da abin zakka to lalle wajibi ne su fitar da zakka daga cikin dukiyoyin da Allah ya ba su kamar yadda ayoyi da yawa suka yi umurni da fitar da zakka kamar yadda hadisi da yawa suka yi bayani da umurni a fitar da zakka Allah ta'ala ya ba da umurni wurare da yawa cewa a fitar da zakka kuma ya faɗi waɗanda za a ba sannan kuma ya yi gargadi da tsoratawa ga sakamako ga waɗanda suke hana zakka Ubangiji ta'ala ya ma jingina masu hana zakka da aiki irin na shirka Ubangiji ta'ala yana faɗi a wata aya yana cewa wailul lil mushrikin wa wailun kuma azaba ta tabbata lil mushrikin ga mushrikai gaba ɗaya duk wanda ke hada Allah da wani abu yana gwama wani abu ya gama da Allah cikin ibada ya samu matsayi na zama mushriki to sai Allah ya tana da sakamako wanda zai musu shine saka su wani wuri da ake ce ma wailu wanda wuri ne na azaba wuri ne na horarwa wuri ne nan wato narko da azaba ga duk wanda ya fada a ciki ya Allah ka amintar da mu ka amintar da musulmi to zuwa ne ne mushrikan da Allah ta'ala ya tana da ma wailu sai ya fada yana cewa alladina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun alladhina la yu'tuna zakata sune wadanda ba sa bayar da zakka da Allah ya umurce su su bayar ma'ana ba su fitar da zakka daga cikin dukiyoyin su zakka ta dabbobi ce ko zakka ta kudi ko zakka ta abinci ko zakka ta wuraren duk da shari'a ta ce ai zakka su saboda tsananin ruwa da rashin alkhairi ba su bayar da zakka to sai Allah ya tanadi azaba wadda an ka shirya musu ita ce shiga gidan azaba wai to don haka wadanda ba su bayar da zakka ubangiji ta'ala ya hukumta musu da zama cikin masu yin shirka kamar yadda yace fa wailul lil mushrikin azaba ta tabbata ga mushrikai alladhina la yu'tuna zakata wadanda ba sa fitar da zakka ba sa bayar da zakka a wurare da Allah yace a bayar daga zakoki da wahum kuma su bayan wannan mummunan laihi bil akhiratihum kafirun kafirai ne game da lahira sun butulce ba su imani ba ashe daga cikin alamomin kafirci akwai hana zakka daga cikin alamomin shirka akwai rashin ba da zakka don haka ya ku al'ummar musulmi maza da mata waɗanda Allah ya wa ni'ima waɗanda Allah ya wa arziki ku ji tsoron Allah ku ji kunyar Allah ku dibi girman Allah ku bi umurnin Allah ku fitar da zakkoki ku bayar ga waɗanda Allah ya ce a ba zakka shine alkhairi gare ku duniya ku da lahira amma duk da irin waɗanga bayanai ba kowane mai kuɗi ko mace ko namiji ka tsayawa tsakani ne da Allah a yi statistic na gaskiya
a gano abin da ya mallaka a ware haƙin Allah a bayar da shi inda Allah yace a bayar ba sai ɗan kadan daga cikin masu imani Allah ka ba mu irin su a wannan ƙasa amin abin bakin ciki abin mamaki irin wanda Allah ya zuba arzuka ga musulmin ƙasar nan musamman Hausa Fulani da sauran kabilu amma al'umma mutahi ko wace al'umma shiga cikin talauci da shiga cikin wahala da shiga cikin nastarsu ka duba yanayi irin na almajiran a arewa ka duba yanayi irin na musakai guragu da kutare da makafi da masu jiwa kawa da masu kuzumbu irin yadda suke tozarta wajen neman abin da za su ci da iyalansu da yayansu ba su dai ba mu duba yanayi irin na marayu ba su dai ba mu duba yanayi irin na gajiyayyu da sauran masu kira zuwa ga hanyar Allah tun daga masu da'awa masu wa'azi masu karantarwa yan agaji masu ba da gudunmuwa wajen taimakawa ga gudanar da ayyukan musulunci duk gaba ɗaya mun cancanta a hitar da zaka a raba a kawo a ba mu kowa ya walwala ya ci ya sha ya motsa ya samu ƙari da kuzari ya ci gaba da aikin addini amma ina babu zakokin sun koma digiya wani bai hidda zaka sai ga wanda ka auren diyata ya ba diyata ya ba miji don ya rike mai diyata amma ba ya baka don Allah ko zai baka sai baka ai kadan abin bakin ciki ka diba irin kayan da Allah ya aje cikin garin Kano irin ni'imar da Allah ya aje cikin mawadata Kano dibi arziki a garin Kano dibi ni'ima a garin Kano amma yau an waye gari saboda bala'in ga na corona na gani bidiyo majiya kari da tije mata da yara da hijabai suna bin mota da gudu suna ya so son abinci mikawo haka talauci yunwa rashi to dai ina mawadatan mu ina arzukan su ina kudaden su ina ni'imomin su kai da ana tsayawa tsakanin da Allah ya hitar da zakka zakkar garin Kano ai ta ishi duk wanda an macaci cikin garin Kano amma ina sai dai ga sunan bina ya dai soke kamar Allah ya musu alƙawari sai manyan motoci sai zuba kudade cikin akawun da wannan muna kira da babban murya ga al'ummar musulmi musamman cikin wannan hali na watan azumi ga corona ga talauci ga yunwa ga lalura ta cewa da shayarwa ga iyali da yaya ga lalura ta an shiga hali yanayi mawuyaci kaya sun yi kadan yanzu ya kamata masu dukiya su yi ta hidda zakoki su yi ta raba ma al'umma su yi ta taimaka ma 'yan uwa musulmi su bayar da ita inda Allah ya ce a bayar Allah ya yi ma dukiyoyinsu albarka Allah ya ba su kariya ga dukiyoyinsu Allah ya ba su aminci ga ni'imarsu sannan Allah ya ƙara hada soyayya da kauna tsakaninsu da talakawa duk inda kaga mai kudi baya da alaka mai kyau da mutane makwabta to zaka bai alkhairi abai jin kai abai saboda haka ya kuma wadata musulmi kuwa Allah da girman Allah ku hitar da hakokin Allah zakka ku bayar wuraren da Allah ya ce don ku raba da dukiya lahiya Allah da kai ne ya raba zakka ya ce ga inda za a bayar ga wurin da za a kai ga wadanda har da haƙi kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa yana cewa للفقراء والمفاكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم محل الشاهد شيني وبنجي تعالى يا سارة يا زينا يا ليس فجنسي نوتن ديتش أبا صدقوكي دزقوكي بدات بس إنما الصدقات للفقراء لليني تبز حقيقة صدقوكي معنا زقوكي إذا أكفتا أكتارا to a bayar inji Allah lil fuqara'i ga talakawa lil fuqara'i ga fakirai lil fuqara'i ga mabukata malaman fiqh sun yi bayani na fiqhul maliki fakiri shine wanda baya da abin da ka isa ta daga yau zuwa badiwar haka ashe kaga mai yau musulmi duk fakire muke saboda haka ni nan kaga ni ne nan siniya fakiri niki duk kunan fakirai ne kamata yayi wani ya hitar da zakka mai rai kamar biliyan ɗaya ko 'yan miliyoyi masu ƙwari ya aiko ya kawo ya ga wanda za mu caga su sai mu ta karatu malam cikin tsari cikin tsafta amma kawai duk kun ɓoye kuɗi kun mamu da ƙyaƙya malam
saboda haka muna kira ga mawadata kuwa Allah da girman Allah ku hitar da zakoki kuma da kun hita ku har ba mu in mun koshi mu ba wasu amma ku ai bayani ba kowa ka bin Allah da umarnin Allah ba sai mai imanin kwarai Allah ka zuba imani ga masu kaya su raba don Allah amin to bayan fakire sai masakai masaki shine miskini shi yayi tsananin talauci shi bai mallaki abin da kai sate daga asuba zuwa magriba ba hannu baka hannu akushi kana bashi abin murhuza shi duk muna da su jama'a saboda Allah ko ba mu da to Allah ya ci a basu sannan haka ya tsara su ya jira su ha guda takwas karshe Allah ya ce faridatan minallahi wannan umurni ne a hitar da zakka a baya inda Allah ya ce farilla ce Allah ya wajabta ya yanka daga reshi saboda haka tilas ne a bayar Allah mai ilimi ne masani ga dukkan komai duk wanda ya boye dukiya ko wace iri ta isa zakka ya ketawa ko ya hita ya bai inda Allah bai ce a bai ba Allah ya gani ya san shi wanda ya ji tsoron Allah ya gane Allah ya bashi ya bi umurnin Allah ya hita don Allah ya bai don Allah Allah ya gani kuma zai kula da shi ya bashi dada don haka ya ku bayin Allah al'ummar musulmin Najeriya ku ji kunyar Allah ku ji tsoron Allah ku tattara zakoki ku hitar da zakoki ku ba da sadakoki ku ba da tallafofi da agazawa da taimakawa ga ƴan uwanku musulmi musamman a cikin wannan wata na Ramadan da kuma wannan yanayi na firgita da tsoro lokacin yawan bala'i na corona al'umma na cikin talauci suna cikin yunwa suna cikin damuwa Allah ka ba su ikon fitarwa su bayar don neman yarda Allah amin amma duk wanda an kai bayani mai ganewa ya bi umarnin Allah ba su yawa sai yan kadan daga cikin al'umma ja'alana Allahu minhum amin to shine Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama ya daukaka sai ya ce manna'il lil khairi kafirin da Allah ya ce mala'iku su je fasu watsa su je shigar a wuta shine mai yawan hanawa ga alkhairi kaz zakati kamar wanda bai bada zakka daga cikin dukiyoyi da ni'imomi da Allah ya bashi aw dukhuli fil islam ko wanda ya ki shiga musulunci kuma ya hana wasu su shiga musulunci mu'tadin azzalimi maci amana mai yaudari mazambaci mazambaci Allah ya zalunci bayin Allah babu amana gare shi muribin mai jayayya wanda yake shakku da kokanto fi dinihi a cikin addininsa ashe daga cikin dalilan shiga wuta gabayin Allah duniya da lahira shine rashin imani rashin musulunci rashin yarda da addinin da Allah ya koma zanni da shi don haka ya ku masu irin waɗannan aqidodi ku tuba mu Allah ku shigo musulunci Allah ya shiryar da su ya ba su ikon ganewa daga nan sai ubangiji ta Allah ci gaba yana cewa allazi ja'ala ma'allahi ilahan akhar fa alqiyahu fil azabi shadid allazi ja'ala ma'allahi ilahan shine wanda ya sanya wani abin bauta ya hada da Allah wane ne ke dauko wani abu na ibada ya gwama ya hada da Allah yana nuhi ibada mushriki fara guda ana ce mai mushriki da yawa masu irin waɗannan ɗabi'u sunan su mushrikai Allah yayi alƙawali Allah yayi hukunci Allah ya zartar da doka babu canji har abada Allah ya tabbatar da ba gahora ba jinkai ba rahama Allah ga duk wanda ya mutu yana shirka da Allah shi ya zahiri abinda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا إِنَّ اللَّهَ لَلَّنِي حَقِيقَةَ أَلَّا يَا غِرْمَمَ يَا دَوْكَكَ يَا زَرْتَر دَ حُكُمْچِي دَ دُوكَا وَنْدَ بَا مَي إِي چَنْزَاس وَنَ إِرِن حُكُمْچِي نِي أُبَنْگِي جِي تَعَالَى يَا زَرْتَس hukunci ga wanda yayi shirka da Allah kuma ya mutu bai tuba ma Allah ba la ya gafiru an yushraka bi Allah an yushraka bi Allah baya gafara ga laihi na ayi shirka da shi a hada shi da wani abu cikin ibada wa yaghfiru ma duna zalika amma yana gafarta abinda bai kai girma da bala'in shirka ba amma kuma shi ma baiwa ce rahama ce jinkai ce ga wurin Allah liman yasha ga wanda ya so yake wa ya Allah ka so ya Allah ka kaddara ya Allah ka hukumta ka gafarta mana zanuban mu gabaɗai ashe kaga kenan duk wani laihi duk wani kuskure duk wani zanubi duk wani abu wanda bawa ko bawaya bayi suka aikata na laihuka na zanubai na kurakure zuwa ga Allah
to in an tuba aka nemi gafarar Allah ubangiji mai gafarta bane ubangiji mai yahiwa ne amma Allah bai gafartawa ga wanda ya mutu yana shirka da Allah to sannan kuma hakika ya bata bata mai nisa duk cikin hanyoyin bata ba mummuna hanya wadda adda mugun nisa in an bita ba a waiwayo a dawo kamar mutu ya rungumi shirka da Allah she za mu shiriki ko wani irin abu yana iya yi don bukata ta shirka saboda haka muna kira ga jama'ar musulmi don Allah da girman Allah ku watsar da shirka ku daina shirka ku kadaita Allah da ibada ku bidi abinda kuke bida a wurin Allah ba mai bayarwa saiwa Allah ba mai hanawa saiwa Allah ba mai azurtawa saiwa Allah ba mai daukakawa sai Allah saboda haka kowa da bukata ya bida a wurin wa Allah ashe kaga in ba mutun ya makauci daga imani ba me zai sa ya shirka zuwa ga Allah don bida wata bukata ko kun ji hukuncin da ke ga shirka da aqiba ta halakar da za a tabbatar ga mai shirka Allah ka tsare musulmi gaba ɗaya daga fada cikin shirka amin saboda haka daga cikin haƙoƙin Allah tabaraka wa ta'ala shine mu kadaita shi da ibada mu tabbatar da addini zuwa gare shi amma ba kowa adda ganewa da haka ba sai waɗanda Allah ya wa muwafaka da imani Allahumma ja'alna minhum amin amma shi wanda an mushriki alladhi ja'ala ma Allah ilahan akhara shine wanda ya hada Allah da wani abu na daban fa alqiyahu sai Allah ya ce ku je fashi ya ku mala'ikun Allah guda biyu fil azabi shadidi a cikin azaba mai tsanani a cikin azaba mai wahala a cikin azaba ta musiba shine sai a jefa su cikin wutar jahannam ya Allah ka tsare mu gaba ɗaya daga shiga cikin wannan bala'i to sai mun guji shirka da kafirci da minahici da jahilci da sauran miyagun ayyuka Allah ya amintar da mu ya shiryar da mu amin to ci gaba قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد to bayan wannan musiba wannan bala'i wannan hukunci mai hadari ya tabbata ga wanda yayi irin wadancan laihuka an jefa shi gidan azaba wuta qala qarinuhu sai abokinsa wanda sun kai mu'amala ya jashi zuwa ga ayyukan da nake shiga fada a gidan azaba wuta ai a shaytanu shine shaytan sai ya dawo yana cewa rabbana ya ubangijinmu ma adagaitu bani ne halakar da shi ba bani ne batar da shi ba walakin kana fi dhaladin ba'id sai dai ya kasance a cikin bata mai nisa shi ya bata da kansa da kuma ya bace batan da ya nashi mai nisa ne saboda haka bai wayoyoyi imani ba da kai ya ubangiji ashe kaga ranar alkiyama shedan wancan na asali iblis da shedannu daga cikin mutane ko aljannu duk za su waye gari sun barranta ga wadanda sun ka ja zuwa halaka domin gudun kada a kama su su ma da azaba ashe kenan duk wanda ya ja ka zuwa ga halaka to shi a shedane ka don haka ya ku yan uwa musulmi mu guji biyayya ga hanyoyin shedan kama ga shirka da Allah da kafirci ma Allah da shiga hanya iri-iri na minahici da hanyoyi na kaba'irorin zunubai maimakon haka mu nisance su mu guje su kada mu aikata su daga cikin abin da Allah ya wadata mu da shi a cikin alkur'ani mu musulmi al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ba mu umurni mu nisanci miyagun zunubai mu nisanci kaba'irori tare da bushara in mun nisanci manyan zunubai to Allah zai gafarta mana Allah zai yi mana rahama Allah zai yahi mana laihukan mu da kurakuran mu ya karkare su gare mu gaba dai ba wannan dai bai shigar da mu gida mai daraja gida mai karinci shine gidan aljanna kamar yadda Allah ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'iratun hauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum وندخلكم مدخلا كريما إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه إذا كوكا نيسانشي من يمن يليه كمن يمن ينزنبي كبائر وليد الله تعالى يحانك أيكتا ويكو مسلمي nukaffir ankum sayi'atikum za mu kakkare muku mu yahi muku mu shahi muku wadansu miyagun ayyukan ku wadansu zunuban ku wadansu laifukan ba wannan dai ba wa nudkhilkum kuma mu shigar da ku
mudkhalan wani wurin shiga na musamman kalima mai girma mai karimci mai daraja Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yace abinda Allah yake nihi shine gidan aljanna ya Allah ka wadata mu da shiga gidan aljanna amin to sai mun nisanci kaba'irori daga cikin kaba'irori akwai shirka da Allah bayan shirka da Allah da sauran abubuwa da sun kabiwa akwai kazafi ciki da sauran laihuka da an kace shahadatu zuri hadisi ya tabbata ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir qalu bala ya rasulullah ala al ishraku billahi babban laihi wanda ya ko wani mukami cikin miyagun laihuka al ishraku billahi yin tarayya da Allah hada Allah da wani abu yin shirka da Allah wannan shi mafi laihi mafi muni a cikin laihuka a musulunci ya Allah ka tsare musulmi daga fada cikin laifin shirka amin saboda haka ya ku bayan Allah al'ummar musulmi mu yi kokari mu yi neman ilimi ga malaman kirki malaman sunna masu aqida masu tauhidi su karantar da mu da aqida kware take a musulunci da tauhidi na kware a musulunci da wanda ake biyayya ga qur'ani da sunna da karantawa addini Allah ka wadata mu da irin wannan ni'ima amin to amma ko an yi bayani ba kowa ka lura ba sai wadanda Allah ya lura Allah ka sa mu daga cikin su amin to shine shi wanda yayi zan ya hada Allah da wani abu yayi shirka an je wa shi gidan azaba qala qarinuhu sai abokin sa ya ce da shi ai ash-shaytanu shaytan rabbana ma adagaitu ya ubangijin mu ni ba ni ne na halakar da shi na batar da shi ba walakin kana fi dalalin ba'id sai dai ya kasance ya zama zaman da yayi a gidan duniya fi dalalin a cikin wata irin bata ba'idin wanda take mai nisa fada autu sai ni kira shi zuwa ga shirka ni kira shi zuwa ga banna fastajaba li sai karba min don haka ya Allah kai mai azabar da ta dace da shi ba ni ne halakar da shi ba ashe wannan ya nuna ranar lahira za a yi ta gardandami da rigima da jayayya tsakanin batattu da waɗanda batar da mutane shi yasa miyagun malamai suna batar da mutane miyagun bokaye suna batar da mutane yan fuwan nayin suna batar da mutane mai yaudara macuta azalumai duka kowane bangare mutun ya raba mutun da imani ya raba shi da addini ya haza shi ga shirka ko kafirci ya yi wudure shi domin ranar lahira bai iya kare shi a wurin ubangiji shi yasa Allah ta'ala ya gaya manzon Allah ya sanar da mu a cikin sunna ma ataka hinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya je wajen boka kuma ya gaskanta shi ga abin da yake bada ma'aikin Allah manzon Allah sallallahu wasallamu alaihi yace to ya kafirci da abinda aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe kaga zuwa wurin boka mummuna abu ne don yana warware aqida yana warware imani yana kai mutum zuwa ga kafirci don haka ya ku bayin Allah musulmi maza da mata ku guji zuwa ga bokayi da yan duba da masu bugun kasa da duk masu rikita mutane su raba su da Allah da imanin kware a musulunci suna kai ku zuwa ga halaka ne ba zuwa ga alheri ba Allah ka shiryar da mu gaba dai ka raba mu da irin wannan bala'i amin daga nan sai ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa qala la tahtafimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id to yayin da sun ka dawo suna jayayya wannan yana cewa shi ya batar da wannan wannan yana cewa a shi ya bace da kansa gaba dai duk sun zo mu Allah ba da imani ba ba da halaye na gari ba sai ubangiji ta'ala ya juya da jama'a da majawabi yana cewa kamar yadda zamu gani a cikin wannan aya qala ta'ala sai Allah mai girma da daukaka ya ce la takatasimu ladayya kada ku yi jayayya ku rinka fada kuna kusuma a wuri na a inda niki ai ma yanfa'ul khisamu huna wannan rigima da wannan fada da wannan jayayya baya da wani anwani a wuri na magana ta kare ashe yasa Allah ya ku manzanni don su kira mu zuwa ga tauhidi su kira mu zuwa ga musulunci su tsoratar da mu shirka da kafirci duk an kawo muna littafin Allah mu al'umma manzon Allah an kawo muna Qur'ani jama'a ko ba kawo ba an muna wa'azi da shi an muna tafsiri ko ba ai ba ashe hujja ta tabbata shi a zahirin abinda Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت
Yahud. Ubangiji ta'ala ya girmama ya daukaka yace wa laqad ba'athna fi kulli ummatin kuma lalle ne hakika mun aika da manzo a cikin kowace al'umma. Ya tahi musu da manzanci daga wurin Allah da annabci daga wurin Allah don yayi musu gargadi don yayi musu wa'azi ya shiryar da su. Gaba dai manzannin Allah dukan su kowanne in yaje ga jama'a tai ga abin da suke faɗa. Ani ibdullah ku bauta ma Allah. Ai washiduhu wa afriduhu bil ibada ku kadaita shi ku tabbata da shi kadai ne za kuwa bauta shi kadai za kuwa ibada wajtanibut tagut ku nisanci dagutu shedan da da ko shedan iblisu ko shedanin boka ko shedanin dan cibbu ko shedanin dan duba ko shedanin wanda zai raba ka da Allah duk wanda ya raba ka da tauhidi ya raba ka da aqida ya raba ka da musulunci ya raba ka da bin qur'ani da sunna ya azaka ga hanyoyin banna to shine dagutunka shi ga wannan aya ta riga ta gamsar da cewa bayani ya zo mana hujja ta bayyana kenan ranar kiyama a rinka jayayya ba zai yi amfani ba zai kawo fa'ida ba shine ubangiji ta Allah yake cewa da sulata tasimu ladayya kada ku yi jayayya ku yi khusuma a wuri na ai ma yanfa'ul khisam huna jayayya da khusuma da rigima tsakaninku ba za ta yi fa'ida ba anan wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id haqiqa na gabatar na aika zuwa gare ku da alƙawali na aika muku da manzanni na aika muku da annabawa na sauka musu da littafai sun kira ku zuwa ga tauhidi da musulunci da imani sun hana muku kayirci da shirka da miyagun ayyuka amma ba ku ji ba shi yasa Allah ta'ala ya ce ma kunna mu'adhibina wa ma kunna mu'adhibina hatta Allah ya girmama ya daukaka yace wa ma kunna mu'adhibina ba muzammuna yin azaba ga bayi ko halittu ba hatta nab'atha rasula sai mun aika da manzo ya tahi da sako na manzanci da annabci ga wanda Allah yace ai kaza ga wanda Allah yace abar kaza an kai musu shari'a an gara musu an ja an kullun su da hikima da mu'jiza irin ta manzanni da annabawa amma in sun ka fandari sun ka bijiri ba su yi imani ba sun ka mutu to azaba ta tabbata sai Allah ya azabtar da su kamar yadda ya tabaru ga waɗannan mutane to shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa la taktasimu ladayya kada ku yi jayayya da hada a wuri na wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id haqiqa na gabatar zuwa gare ku a gidan duniya da yin muku alƙawali da azaba cewa in ba ku yi imani ba fil akhirati a gidan lahira in lam tu'minu idan ba ku yi imani ba wala budda min hudu haka ba makawa daga wannan azaba tunda kun zo ba ku da imani ashe kaga lahira babban guzurin ta shine ka tai da imani ka tai da musulunci ka tai da ikhlasi ka tai da takawa ka tai da mutaba'a duk abin da kai na ibada wa koya ma manzon Allah ta ina ka bi manzon Allah ta sunnar manzon Allah ta yaya ka gane qur'ani da sunnar manzon Allah ka bi ta ilimi mai kyau saboda haka wajibi ne ka je mu ya ku musulmi kowa ya tsaya ga neman ilimi mazan mu da matan mu ƴaƴan mu da shugabannin mu da talakawa mu kowa ya zabi da dare da rana mai tabi da ilimi don sai da ilimi aka gane addini sai da ilimi aka gane tauhidi sai da ilimi aka gane shari'a sai da ilimi aka gane littafin Allah alqur'ani sai da ilimi aka gane sunnar manzon Allah da hukumce hukumcen shari'a shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima neman ilimi farilla ce tilas ne dole ne akan kowane musulmi namiji da musulma mace sannan kuma yanzu aka neman ilimi ka san wurin wa zaka nemi ilimi sai ka san mutumin kirki malamin kirki mai addini mai aqida mai biyayya ga tawarkin Allah don ya azaka ga tawarki na kwarai kada ka je mai ilimin banna ya azaka ga banna shi yasa an ka nemi ko ilimin mu neme wanda zai zama alkhairi kamar yadda ma'aikin Allah yake addu'a Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa a'udhu bika min ilmin la yanfa'u ya Allah ina roƙonka bani ilimi mai amfani kuma ina roƙo ka kare ni ka kiyaye ni ga ilimi wanda ba ya da amfani ashe ilimi mai amfani shine wanda zai gwada ma Allah wanda zai karantar da kai addini wanda zai gwada ma tsoron Allah ka zan musulmi na gari ko ki zan musulma ta gari saboda haka waɗanda Allah ba ilimi mai amfani to sun samu babban rako Allah ka ba mu shi ka ƙara muna amin sun ka samu mummunan ilimi su ne kullum wurin cuta kullum wurin ƙarya kullum wurin yaudara wurin abubuwa ba kyau suna dasa maɓanna a cikin mutane irin waɗannan ilimi su bai da amfani gare su bai da amfani ga al'umma saboda haka ya ku musulmi ku kula da masu ilimi na kirki ku nemi ilimin ƙware zuwa gare su
Allahumma ja'alna minhum. Amin. Daga nan sai Ubangiji Ta'ala ya ci gaba yana bada bayani a cikin aya mai zuwa. Ma yubaddalu al-qawlu ladayya wa ma ana bi-dhallamin lil-'abid. Allah mai girma da daukaka ya ce ma yubaddalu al-qawlu ladayya ba a canza hukunci a wuri na. Al-qawlu anan al-hukumu. Hukunci da Allah ya riga zartas bai canzuwa inda yan tega ba Allah ranar lahira nan ne aka gyara wani abu nan ne aka canza wani abu ko shi tsakanin mutane amma tsakanin mala'iku da mutane babu canji don Allah ya riga wada mana wa inna alaikum la hafiwi kiraman katibi ya'lamuna ma taf'alu. Allah ya tabbatar mana cewa lalle a tare da ku akwai wadansu bayin Allah masu girma masu daraja masu karimci hafizin matsara ne masu kiyayewa masu kula da abin da anka ce su kula ga kowa daga cikin ya'lamuna ma taf'alun sun san abin da kuke ta aikatawa aje kaga ba ganin su amma suna ganin ka baka tsaron su amma suna tsaron ka baka rubuta aikin su amma suna rubuta naka aje kaga magana a gyara wani abu ga wanda baka gani ba yaushe zai gyara sannan can wani wuri Allah ya mana bayani kuma yan an zo alkiyama wato kasa za ta bada shaida abinda kowane ba yayi bisa gare ta saboda haka kowa ya sani bayan mala'iku na kula da mu bayan Ubangiji Ta'ala yana sane da mu sannan kuma kasa wagga da muke akan ta tana kula da mu sannan gabban mu suna kula da mu don haka ayyukan mu na nan tsare ba abinda zai bata in kai aikin kware yana nan an tsari in kai aikin barna yana nan an tsari don haka kowa ya ji tsoron Allah ya tuban mu Allah ya bi gafaran Allah musamman muna cikin kwanuka masu daraja na watan azumi muraya su da istighfari muraya su da tuba muraya su da tilawatul qur'an muraya su da ta'atu muraya su da fi'ilul khairati mu taimaka ma yan uwan mu gajiyayyu mabukata da dukkan abin taimakawa wannan shi zai sa mu tara kyawawan ayyuka da ladadduki masu yawa su zama cikin mizanin mu amma ko an ja hankula zuwa ga aikin alkhairi ba kowa ka yi ba sai wadanda Allah ya wa muwafaka Allahumma ja'alna minhum amin daga nan sai Ubangiji Ta'ala ya ce ma yubaddalul qawlu ladayya ba a canza magana ba a canza hukunci a wuri na game da haka wa ma ana bizallamin lil abid kuma ban zan mai zalunci ba ga bayi ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira Allah ya girmama ya daukaka girmama daukaka wanda ba ta da adadi daga ajingi na zalunci zuwa gare shi a wurare da yawa Allah ta'ala ya nuna shi baya zalunci kuma baya goyen bayan zalunci kuma bai goyen bayan azalun bai Ubangiji Ta'ala ya ce man a'mila salihan man a'mila salihan فلنفسه ومن أفاء فعليها وما ربك بظلام للعبيد وبنجي تعالى يا كريم ما يدعوك كيتش من عمل صالحا فلنفسه دو وان دي ايكا تا ايكين كيركي ايكي نغالي كيكاوا ايكي سكمكو زي داو دون امبانين كاتسا shi za a ba lada shi za a ba rahama shi za a shiga gidan rahama aljanna wa man asa duk wanda ya aikata mugun abu yayi mumuna aiki sakamako zai dawo gare shi akan rayuwarsa za a hukunta a shigar da shi gidan azaba wa ma rabbuka bizallamin lil abid ubangijinka ya kai annabin Allah bai zama mai zalunci ba kuma bai zama mai zalunci ya kuru a jingina sifar zalunci zuwa gare shi bai zan yana zalunci ga bayi ba shi yasa ya shi ya faɗa a cikin hadithul qudusi ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalimu Allah ya girmama ya daukaka yace ya ibadi ya ku bayina kowa ya shiga cikin wannan kira manzannin Allah na ciki annabawan Allah na ciki waliyan Allah na ciki mummunan Allah musulmin Allah masu takawa masu ikhlasi masu sabo masu laihi masu banna maza na ciki mata na ciki manya na ciki kanana na ciki
masu mulki na ciki talaka na ciki masu wa'azi da karantawa jami'an tsaro yan jarida manoma makiyaya yan siyasa yan agaji yan hizba yan kowa da komi duk gaba ɗaya bayin wa muke to sai Allah ya kira mu gaba ɗaya cikin kira guda yace ya ibadi ya ku bayina ya ku jama'a gaba ɗaya mu duka bayin wa muke to Allah yana kira mu da ya kira mu sai yace inni haramtu zulma ala nafsi lalle ne ni na hana zalunci ga kaina na haranta zalunci ga kaina waja'altuhu bainakum na sanya shi a tsakaninku shi zalunci muharrama abin harantawa abin hanawa bi ma'ana Allah ya hana mu mu yi zalunci Allah ya nuna kada mu yi zalunci kuma zalunci kala kala ne akwai zalunci tsakanin bayi da Allah ta hanyar shirka da kafircewa zuwa ga Allah akwai zalunci tsakanin manzannin Allah da annabawan Allah ta hanyar rashin biyayya da da'a da gaskanta su akwai zalunci tsakanin yaya da uwayen su tsakanin shugabanni da mabiyan su tsakanin malamai da daliban su tsakanin yan uwa da yan uwa tsakanin makwabci da makwabci dukkan mu gaba dai Allah ya gaya wa annabi ya faɗa muna Allah ya hana mu kansa zalunci ya hana mu zalunci to mu duba halin da muke yau ka shiga kasuwa ka gani azumi ya zo corona ta zo talauci ya karu musiba ta karu komi ya tashi komi ne sai wa ya tashi yayi tsada duk abin da zai taimaka musulmi yayi azumi da shi yanzu ko tsamiya ce ta kara kudi har ta zo gala yanzu farashi ya tashi ramawa gara ga debo ana kiyon dabbobi ita ma ta tashi fiyo ta wanga ne shi ma ta tashi kankara wa ga wai an ji kado mutum ya hada da ruwa ya shi ya zan ya bude baki ita ma ta tashi yaushe za mu gane Allah da imanin kware da jinkai tsakanin mu ya ku musulmi in ya zan cikin wata azumi ba mu da jinkai ba mu da tausayi ba mu da alkhairi ba mu taimakon yan uwanmu to yaushe za mu taimaka mai yan uwanmu amma da ayi magana ya ce muna Allah ka hada mu da annabi Allah ka sanya mu tare da annabi kana nan kana sharri kaga zama tare da annabi baka alheri kaga zama tare da annabi bari ka ji abin da Allah ya faɗa ya yabi manzon Allah ya yabi sahabban manzon Allah Allah ya wada ya tabbatar a cikin Al-Qur'ani yana cewa Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaa 'alal kuffari ruhamaa bainahum Allah ya girmama ya daukaka yace Muhammadur Rasulullah Muhammadu ma'aikin Allah ne Muhammadu manzon Allah ne wallazina ma'ahu wadanda a tare da shi mummunan gaskiya bayan Allah amintattu masu girma masu daraja masu daukaka a wurin Allah a cikin musulunci su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare yarda da su amin ga yanayin dabi'un su ga yanayin halayen su ashiddaa 'alal kuffari masu tsanani ne ga kafirai ruhamaa bainahum masu tausayi ne masu jinkai ne masu alkhairi ne bainahum tsakanin su shugaba ya taimaki talakawa ya tausaya musu talakawa su taimaki shugaba su yi mai addu'a su bashi shawara masu kudi su hitar da zakka su raba ga bayin Allah mabukata su hitar da alkhairi kyauta su rinka hitar da sadaka suna rabawa sannan su ko talakawa su zama su dangana da hankuri suna lafuzza da maganganu na kwarai ba zagi da giba da annabimanci da sharri da ƙarya ba shi yasa rayuwar sahabbai ta tayi da tsari ta tayi da hikima ta tayi da alheri ruhama ubainahum masu wani irin jinkai ne ta tausayi tsakanin su amma mun kadiba yadda muke tsakanin liman da na'ibi tsakanin dan agaji da ladan tsakanin sarki da hakimi tsakanin mai mulki da talaka tsakanin mai kuɗi da wanda baya da kuɗi matsiyaci don Allah jama'a soyayya ta tayi 100%. Ashe ka ga soyayyar mu ba ta kware ce ba akwai tangadi. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Amin. Saboda haka gaba ɗaya mu kowa ya ji kunya Allah ya ji tsoron Allah mu zama da irin wannan sifa mu zama ruhama ubainana la ashidda ubainana. Ya Allah ka wadata mu da gyaruwa ga irin waɗanga ayyuka. Amin. To shine Allah ya ce ma yubaddalul qawlu ladayya ba'a canza magana ko hukunci a wuri na fi zalika a cikin abin da ya gabata wa ma ana bizallamin lil abidi kuma ban zan mai zalunci ba ga bayi
فأعذبهم بغير جرم إني مس عذاب باتر دواني لهيبا أشي الله يا جرم ما يادو كاكا يا تبت الدران الأيام هذا أي مكوا عادلتي واندي أيكم قري أباش سكمكونا أيكم قري واندي ممونا أيكي أباش سكمكونا ممونا أيكي كما يدى الله يوفد هذا أرب جماعة كشي بيو فريق في الجنة وفريق في السعير رانا الأيام هذا أرب جماعة كلا بيو فريق في الجنة ودنسو جماعة غيا غيا سنة جدا الجنة اللهم جعلنا منهم آمين نسمي إيمان ونسمي مسلمين ونسمي سؤالي الله من الله أبو كيركي mun riko da Qur'ani da sunnar ma'aiki mai hada yan uwa da yan uwa ba gaba ba kiyayya ba kazayi ba kariya ba shari wa fariqun fi sayyiri wasu ko za a gargada su a zuwa su gidan azaba wuta ta sayi Allah ya tsare mu daga fada a cikin wuta amin amma duk da irin wadanga hikimomi da Allah ya zuba don musulmi mu hada kai mu so juna mu taimaki juna mu daina gaba da yi ma juna sharri ba kowa ya zama musulmi na kirki ba sai wadanda Allah ya shirya su Allahumma ja'alna minhum Amin. To ci gaba. Ana gwada min lokaci yayi. Anan zamu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka wada daidai bisa ga muwafaka Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muke Allah shi yafi muna ya gafarta muna. Allah ya daukaki darajojin mu a cikin musulunci da musulmi. Yayi mana makhraji na alkhairi. Ya kare mu daga sharrin masharanta na bayyana da goyi. Innahu ala zalika laqadir. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبي تموي دكومات حديني من يؤدي من ينفر من ولا تكرر من أجعل أفر جمالك تنبأ جاي كتير ناس نجدون بيهر ليرا نيلين بيهر كما نامي داولي dai lokacin da yake cidiya amma sai ya hana ni kone rana shin malai idan lai masa Allah ya isa daga baya ai ne fi a'a bai dace kai mai Allah ya isa ba ka kara imani ka kara gaskiya ka kara rikon amana duk sanda Allah ya kaddare ka da samun irin wannan al'amari ka zama yadda ka zama kai wa da kai ka ci gaba da wannan kyakkyawan aiki Allah zai yi maka tanadi na sakamako mai daraja rana ta alkiyama domin Allah ya umurce mu da mu bayar da amanoni ga wadanda addasu inna Allah ya'murukum inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha lalle ni Allah yana umurta ku ya ku bayin Allah musulmi da ku ba da amanoni zuwa ga wadanda addasu don haka wanda kacince wannan dukiya mai dimbin yawa haka ka tsorace Allah ka hade kwadanka don Allah don neman yarda Allah ya bayyana shi adda ka dunguna mai su gaba ɗaya alhali kana mabukaci ya nuna ka tabbata mai amana ka tabbata mai tsoron Allah ka tabbata mai gaskiya to ka rike wannan sifa Allah yana son bayi masu gaskiya Allah yana son bayi masu amana kuma duk wanda yayi haka alama ta nuna baya da sifar minahikai don bai cikin masu cin amana Allah ya kara ma imani ya ba mu ikon yin abin da kai amin na biyu kakkai masa Allah ya isa domin in kai masa Allah ya isa kusan za ka samu matsala da ladar da za a baka kuma in ta kama shi za a yi muku hisabi ranar alkiyama yana yiwa ya biyo ka bashi don haka ka dai hakuri ka juri wanda ka kinne ka ba da amanan nan kana mabukaci kamar da hankali a wurin Allah ya baka naka yadda abin da yayi yaskacinta sannan shi ko wannan mai kuɗi muna kira gare shi a matsayi ne na musulmi wanda ya san Allah ka bayarwa Allah ka kawo jaraba Allah ya jarabtar da shi sun ka bace wannan bawan Allah ya cinta da ya ga dama bai da imani bai da amana in ya wuce da su jama'a wa zai kawo mai amma ya kawo mai saboda tsananin shari'a da tsananin ruwa yanzu nan mun kai bayanin manna'in lil khairi to wannan mai kudi manna'in ni lil khairi ina kira gare ka ya kai mai miliyan 5 don Allah da girman Allah ka waiwaya ka yamma wanga kudi miliyan guda ko ka bashi rabin miliyan 500 in imanin ka mai kaca ne ka bashi 250 quarter million
shi ma ya lasa kaga gobe ya kara ganin kayanka sai ya kai ma har cikin gida jama'a haka ne ko ba haka ba haka ne Allah ya bashi ikon taimaka mashi ya bada wannan kyauta saboda neman yarda Allah amin da fatar wannan bayani ya gamsar to ci gaba da wannan tambayar yake cewa ni ne matata ba ta sanna kuma bata damu da wani al'amari na addini ko tana jinin haila ko na al'ada sai ta tunkari ne cewa zai na sabu da ita nayi mata nayi in koya mata amma ta ki iyayena kuma sun hana ni saki ta malam da Allah ka bani shawara abinda shawara ka kasa ta makaranta kwai makarantu na karantar da mata hauri ka saifin ka cika ka biya ka ba da ita ga shugabannin makaranta aka amana Allah ta shiga cikin yan uwanta mata a karantar da ita na biyu kai karanta ga uwayenta cewa ga halin da kuke ciki su ma su sa baki a hada kai ayi mata wa'azi a jahan kullan ta zuwa ga wada addini ya tanada ta bi tsarin musulunci don ta samu rayuwa mai kyau da zuri'a mai kyau na uku ka ci gaba da hakuri da yi mata addu'a da yi mata wa'azi da nasiha Allah ya shiryar da ita ya shiryar da duk masu hali irin nata ya shiryar da mu gaba daya. Amin. To ci gaba. Eh wannan yake cewa malami menene hukuncin wanda yake baya daukar azumi sai ya dauke. To wata hanya ce ta karkacewa daga koyarwa musulunci mai ma'ana da ilimi mai kyau. Domin ya tabbata a cikin musulunci sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar cewa annabin rahama ya ba da umurni gare mu gaba dai. Mu yi azumi in an ga jinjirin wata mu aje azumi mu ci abinci in an ga jinjirin wata hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi fa in gubbi alaikum fa akmilu al-iddata 30 ku yi azumi saboda ganin jinjirin wata ku aje azumi ku ci abinci ma'ana ku yi sallah saboda ganin jinjirin wata karshen wata azumi dan aka shahi sararin sama'u ba ga wata ba ku cika lissahi 30 to tunda annabin rahama ya ba mu wannan umurni ba hujja ga musulmi yace bai dauka azumi sai ya gani idan an bi wannan tawarki su makahiya za su yi azumi shi kaga jahilci ne da kin gaskiya da kuma rashin fahimta muna kira ga masu irin wannan makauta su ji tsoron Allah su dawo ga biyayya ga karantawa musulunci su bi koyarwa sunna su dauki azumi yayin da aka ba da sanarwa an gani kamar yadda ya tabbata a wannan kasa yayin da aka ga wata mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Dr Sa'adu Abubakar na uku yayi bayani ga yan kasa al'ummar musulmi cewa an ga wata don haka yana kira ga mu dauki azumi kuma duk bayin Allah mun yi biyayya mun dauki azumi wannan kuma da'a ce kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhal ladina amanu أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم الله يا جل ماما يا دوكا يا كيرا يا ناتشوا يا أيها الذين آمنوا يا قوة لنا إيماني ممن يمس إيماني اللهم اجعلنا منهم آمين أدي الله قيم الله داء وبي أمرنا داء الله وبي دوكو كين الله وأدي الرسول قوة من الله داء وبي سنون من الله wa ulil amri minkum da wadanda Allah ya ba jagoranci da shugabanci cikin to wannan shi aka rantar wa sunna don haka muna kira ga masu wadan garayoyi don Allah su watsar su dawo su hada kai da al'ummar musulmi gaba ɗaya a yi riko da alqur'ani da sunna da karantawa magabata Allah shirye da mu gaba ɗaya amin to ci gaba wata bewar Allah daga bayan gidan marigayi a Jami'in ta aiko da sadaka naira 100 tana neman addu'a ga malam da sauran musulmi Allah ya ba ta lafiya akan ciwon kafafuwa da take fama da shi to muna kuma shugaban tattawa na hukumar da yake zafara a cikin da shi Allah sai tambaye da su shi ma yana bara addu'a akan rashin lafiya da yake kuma wata Allah ya ba shi lafiya da sauran musulmi da yake hada da baki da siya to don muna roko ga Allah subhanahu wataala ya warkar da su ya ba su lafiya tare da sauran duk musulmi da ke cikin yanayi na jinya asibitoci gidaje ƙauyuka birane ko ina suke maza da mata Allah ya warkar da su amin Allah ya ba su lafiya amin mu kuma Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya ka bukata amin abubuwan da muka gabatar daidai bisa ga mawafaka Allah ya ba mu lada su amin alkhairai da arzuka da albarkoki da Allah ka zubawa a wurin haduwa ga alqur'ani da karatun sa Allah ya ba mu amin Allah ya hada mu a gidan aljanna Allah ya dauke mana wabai da bala'i da jidali da musiba da talauci da rashi
da corona babba da kanana duk Allah ya maganta mana su gaba dai amin Allah ka ba mu zama lahiya a ko ina cikin jihar Zamfara da Najeriya da duniyar musulmi gaba dai amin Allahumma ghafir lana warhamna wahdina warzuqna wa'afina amin Allahumma sur auratana wa'amir ru'atana waqad hajatana wa hajati ma awsana bi du'a min al mu'minin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin amin da haka kuma muka kawo